والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. da ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin gabatar da wannan muhadara mai albarka wanda kwamitin alhawariyun wato ya hada domin samar da fahimta da kuma ƙarin ilimi musamman akan abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda yan uwa suka ga sanarwa, lakcar mu ta yau ita ce ta farko, waɗansu guda hudu za su biyo baya a ranar Lahadi da Litinin da Talata da kuma Laraba, wanda wannan ta farkon maudu'in da za a yi magana a kai shi ne shaidar alƙur'ani mai girma game da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana suwaye sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ba mu labari, shi kuma labarin Allah gaskiya ne. wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Da haka wanda zai zama shugaban wannan zama shine Alhaji Murtala Bashir 313, wanda yana zaune a wannan guri gashi a hannuna na dama, mutum na farko wanda kuma zai tattauna wannan maudu'i shine Dr. Jamilu Sadis, wanda malami ne a University ta Afti University a Adamawa, sannan kuma shine Deputy Director na Financial Operation American University of Nigeria, sannan ya yi karatuttuka da dama. Shine mutum na farko da ya fara yin PhD a Kulliyatul Qur'an a Jami'atul Islamiyya ta Madina. Malami ne mahaddacin Alƙur'ani, masanin addini, sannan kuma tare da haka ɗan boko ne cikakke, domin ya karanta International Business Studies and Management a London, sannan ya yi Masters a Islamic Finance and Management a UK. Mana ya koyi larabci a gurin larabawa kuma ya iya turanci a gurin turawa. Wanda zai mana ta'aliki shi ma wani babban malami ne kuma Dr. Muhammad Muslim Ibrahim, wanda shine DVC na Alkalam University da take Katsina. Don haka kaga insha Allah ta'ala maudu'in ya samu waɗanda wato suka cancanci su tattauna shi. Kuma wannan shiri namu ko wannan lecture tamu yanzu haka Africa TV suna gabatar da ita live, sannan yan uwa da dama suna haska ta a Facebook. Don haka wanda yake a gida ma zai iya zama ya kalla a Africa TV ko kuma ya kalla ta hanyar Facebook a cikin handle ɗin da aka sa. Sannan kuma kamar yadda na faɗa akwai lakcoci da yawa da za su biyo baya, amma yanzu kafin mu kai magana zuwa ga shi malam don ya ci gaba da tattauna mana wannan maudu'i namu mai girma, akwai ɗan uwanmu Abu Qatada Muhammad Al-Arabi, wanda zai zo ya raira mana Al-Qur'ani, saboda dama maudu'in za a yi magana ne akan shaidar Al-Qur'ani mai girma game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abu Qatada, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا
يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الحمد لله. dukkan su adalai ne kuma Allah tabaraka wa ta'ala duk labarin su da ya bayar cikin littafin sai ba musu yayi ga kaɗan nan daga cikin ayoyin da malai karanta mana Allah ya saka da alkhairi. Kafin da ba Dr. Jamilu ya ci gaba da bayani zan gabatar da wasu daga cikin manyan malamanmu da kuma iyayenmu. Idan na fara ta hannun dama ko ya ga ubanmu ko malaminmu imamu ahlus sunna wal jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Allah ya kara masa lafiya. Idan ka je daga gaba nan ma akwai malaminmu ubanmu rijiyar karatu da ta Muhammad Sani Umar rijiyar lemo. Idan ka matsa gaba akwai manyan masu kudi na sunna irin su Alhaji Dan Yaro, irin su Alhaji Dahiru, ga Alhaji Abdullahi, ga Alhaji Abubakar da sauran yan uwa duka a wancan gefe. Haka idan na dawo wannan gefen akwai shugaban zama wanda yake Alhaji Murtala 313, sannan kuma ga Alhaji Shaharu, sannan ga dan saurayin malami Malam Kamis na Sidi, sannan ga babban malami Malam Ali Yunus da sauran malamai, ga kuma mai taliki can Dr. Muhammad Dr. Muslim Ibrahim, sannan ga wani bawan Allah can malami Dr. mai jijjiga jama'a amma je cikin mutane ya zauna shine Dr. Abdullah Gadankaya. Duk wanda ban faɗi sunansa ba na takaita ne saboda waɗansu ban iya rike sunansu ba, wasu kuma na ga lokaci, sannan kuma ga Alhaji Umar Hamza can shi ma a zaune, Allah ya saka musu duka da alkhairi. Da haka malam yana da mintuna 55 wanda zai gaya mana wato shaida alqur'ani mai tsarki game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya kasance tare da malam, ya daidaita masa harshen sa, ya gaya mana daidai, ya kuma samu amfani da dukkan abin da zai gaya mana. Akramakallah, bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi ذكرى لأولي الألباب أودعه من البدائع العجب العجاب وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب مصداقا لقوله المجيد سنريهم آياتنا في الآفاق في أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai wanda ya raya mu a wannan yammaci mai albarka, yammacin asabar 19 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 22 ga watan 1 shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin kaddarawarsa da yassarewarsa ya haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, cibiyar ilimi wacce haskenta ya gama ko'ina kuma tuti ukulaha kulla hinin, ko'ina haskenta yana kaiwa a wannan ƙasa tamu mai albarka da wasu daga cikin ƙasashe na makwabta, saboda ni'ima da baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan gari mai albarka da jigajigan malamai waɗanda dare da rana suke ƙoƙarin ilmantar da muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya ƙara ma rayuwarsu albarka, ya yarda da ayyukansu,
ya kare mana su daga duk wani sharri. Zan yi amfani da wannan dama in mana ta'aziyya ta ubanmu malaminmu Dr. Ahmad wanda ya riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haskaka makwancinsa, ya lullube shi da rahamarsa, ya karbi ayyukansa, ya haɗa sunna da ya yi. Allah ya sa ta zama sanadiyar ƙara samun martaba da kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah ya haɗa shi da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama cikin aminci. Ina ma abu na biyu, ina ma malamanmu, iyayenmu godiya ta musamman yadda suka haskaka wannan majalisin namu da fuskokinsu masu albarka. Allah ya dada su, Allah ya dada ayyukanmu gaba ɗaya. Mai gabatarwa ya ce ina da minti 55. Allah saka da alkhairi, wannan nawa kenan, su kuma sahabban sai a ba su 55. in kuma za a hana su sai mu ji. Saboda magana akan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Qur'anance magana ce da ban san an fara yaushe za a gama ba, saboda tsakani da Allah duk wata aya da ka kalla gabas da yamma kuma duk Qur'ani gabas ne, to sai kaga cewa akwai ishara ko tasrihi, talmihan au tasrihan da falalan sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kasance mutum bai da kayan aiki da zai samu wannan abu. Saboda yanayin lokaci za mu yi kokari mu ga mun yi amfani da damar da aka bayar mu ga abin da za mu samu insha Allah. Shaidar alkur'ani game da sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, shaida dai kamar yadda muka sani, hiyal bayyana wa dalilul jazim, ma'ana abin da yake a bayyane, dalili da hujja wanda suke a sarari, waɗanda suke tabbatar da ko suke ba da labarin wani abin da aka sani ya kasance gaskiya, sannan kuma ya kasance mai ba da labarin ala ilmin yake, ma'ana a ilmance da sani yake ba da labari ko yake shaida. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, aka ambaci abu guda biyu, shaidar ta zama ta gaskiya sannan kuma ta kasance akan ilimi. To idan kana magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani, Allah subhanahu wataala shine ya halicce su, kuma ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah subhanahu wataala shi ya halicce su, ya fi kowa sanin abinda zukatansu suke dauke da shi. To sai ya tattaro maka wannan, sai aka kawo shi a matsayin shaida ta Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan littafi mai albarka. Sai dai yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu fahimta a nan shine a sunan wannan lacca an ce shaidar alkur'ani, me yasa ba a ce shaidar Allah ba? Akwai dalili, kuma dalilin nan mai ƙarfi. Shaidar alkur'ani a cikin wannan lafazin akwai abubuwa guda uku. Na farko, qat'ul hujja, a yanke ma duk wanda zai karanta qur'ani ko ya saurare shi yau ko gobe ko jibi, a yanke masa hujja. Na biyu, kai kanka da zaka karanta qur'anin ka zama shaida. Saboda haka yanzu duk wanda ya karanta qur'ani shaida ne shi akan gaskiyan sahabbai, akan amanarsu, akan tsarkinsu, akan addininsu. In mutum bai so ya yi wannan shaidar, to kar ya karanta alkur'ani, kuma ina musulunci miƙaƙƙe ga wanda bai karanta ƙur'ani. Abu na uku shine domin ita wannan shaidar ta ƙur'ani ta kunu khalidatan abadal abidin, ta kasance ila yaumil qiyamati, tunda dai ƙur'ani yana nan illa ma sha Allah, to shaidar nan ta Allah a kansu ta zama na za ta wanzu a bayan ƙasa duk lokacin da aka karanta wannan littafi mai albarka. Shi kuma ƙur'ani sanannen abu ne, martabarsa, darajarsa da hasken da Allah subhanahu wata'ala ya kimtsa a ciki domin ya zama na fitila a ciki, domin ya zama fitila haske a cikin rayuwarmu. To a cikin wannan littafin da Allah ya aiko manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da shi, wanda Allah ya ce wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal, to ashe duk abin da ya zo a cikinsa dama can ya zo ne domin ya tabbatar da gaskiya,
ya zo ne don gaskiya, domin ya tabbatar da gaskiya, ya ɗaura mutane akan turbar gaskiya. Saboda haka in mutum yana son gaskiya sai ya riko da shi domin ya samu aminci ranar gaskiya. Yawma la yanfa'u as-sadiqina sidquhum. shaidar alkur'ani game da sahabban manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, sai ka je bangare na uku na wannan maudu'i, sahabban manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan idafatu tashrif, ma'ana an alakantar da sunan manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ko aka gwama shi da sunan sahabbai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai saboda darajan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har an kai matakin da an ce sahabbai ba ka jira ka ji an ce sahabban wane, kai tsaye za ka fahimci cewa ana nufin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ba yadda za a yi ka gane darajar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fahimci kimarsu sai ka fahimci kimarsu har sai ka tuno da martabar manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta, haske maganin duhu, wanda Allah ya aiko shi da shirya. Manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Rahama ta musamman Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzan rahama da ita domin ya isar da ita zuwa ga al'umma. Mai karamci, mai haƙuri, mai kawaici, mai kunya, askhal wara hibatan aw fahu mu'idatan. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ba ai mai kyauta irinsa ba ai mai daraja irin shi ba. Idan tunda ya rayuwarsa gaba daya har ya bar duniya bai taba fushi ba sai akan abin da yake na gaskiya ne, sai akan abin da yake na addini. Wa idha ghadibta fa inna ma hiya ghadbatun fil haqqi la dhidnun wala baghda'u. In kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi, to yayi fushi ne akan gaskiya ba din wani abin duniya ba. Hasali ma duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yarda da shi, yayi farin ciki da shi, to in ka bi zaka ga yana da alaka ne da abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. وإذا رضيت فذاك في مرضاته ورضا الكثير تحلم ورياء. in ka gama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da wani abu yayi farin ciki da shi, to zaka ga cewa yana da alaka ne da yardar Allah subhanahu wataala, kamar yadda Shauki yake cewa a kasidarsa mai daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai murmushi ne, kullum fuskarsa haka take. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam mai tawalu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kusantar da kanshi zuwa ga sahabbansa, yana ba su dama su samu natsuwa da kwanciyar hankali saboda kusantarsa. Wannan shine manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To idan waɗannan su ne kaɗan daga cikin siffofinsa, to ya kake tunani waɗanda suke kewaye da shi, wanda Allah ya zaɓan masa su ne a matsayin sahabbai? huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj, ay istafakum ahbaban wa ashaban li rasulihi sallallahu alaihi wasallam wastafakum wajtabakum li nusrati dinihi. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin su zama masu taimakon addininsa, sannan kuma su zama sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To yana da kyau ka tuno da cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a duk wata ni'imar da Allah ya yi masa, an zaɓo masa ni'imar da tafi kaiwa kololuwar daraja ne a komai. To tunda haka ne, ashe a wajen abokai ba yadda za a ka samu abokai waɗanda suka kai darajar abokanansa.
فقت الخلائق في خلق وفي خلق والمرسلين على ما هم به سعدا وفقتهم كلهم قربا ومنزلة وفقتهم زمنا وفقتهم بلدا وفقتهم أدبا وفقتهم حسبا وفقتهم نسبا وفقتهم ولدا وفقتهم شرعة جاء الكتاب بها مهيمنا ناسخا بالحفظ منفردا من زرهما صلى الله عليه وسلم يا في كوا كومي أوجن halitta kyan halittar da Allah subhanahu wata'ala ya masa a wajen kyawawan ɗabi'u a wajen garin da Allah ya zaɓa masa ya zauna a wajen tsatso a wajen kaza a wajen ƙarshen magana littafin da ya zo da shi muhaiminan nasikan bilhubbi munfarida ya zo ne domin ya zama mai shafe dukkan wata shari'ar da ta gabace shi. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi sahabban manzan rahama sallallahu alaihi wasallama domin su taimaki wannan addinin kuma ya kirga wannan zaben a matsayin ni'imar da ya yi ma manzansa sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah subhanahu wata'ala shine ya taimake ka da nasararsa da agajinsa sannan kuma ya sanya sahabbai masu daraja masu kima ta musamman su zama masu taimaka maka wajen isar da manzancin da ka zo da shi. Sai dai duk wannan martabar da suke da ita da duk wata martabar da wani ma daga baya zai zo ya samu a cikin wannan addinin tana da alaka ne da martaba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa daidai gwargwadon yadda kake riko da sunnansa ka kusance shi daidai gwargwadon yadda za ka samu martaba da daraja, amma ba shi ne ya samu martaba da kai ba, kai ne kake samun martaba da shi har su ma sahabban. shi ya sami wani mai hikima a cikin wasu baitoci masu daraja, yakfika an kulli madhin madhu khaliqihi waqra bi rabbika mabda suratal qalam shahmun tashidu bihi ad-dunya bi rummatiha 'ala al-mana'iri min 'urbin ومن عجم أحيا بك الله أرواحا قد انتثرت في تربة الوهم بين الكأس والصنم نهضت ربيت جيلا أبيا مؤمنا يقظا حسوا شريعتك الغراء في نهمي فمن أبو بكر قبل الإسلام من عمر ومن علي ومن أثمان ذو الرحم من خالد من صلاح الدين قبلك من مالك ومن النعمان في القمم من البخاري ومن أهل الصحاح ومن سفيان والشافعي الشهم ذو الحكم من ابن حنبل فينا وابن تيمية بل الملايين أهل الفضل والشمم من نهرك العذب يا خير الورى اغترفوا أنت الإمام لأهل الفضل كلهم. yake cewa idan kana so ka san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen dabi'u ya ishe ka karanta mabda suratul qalam nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim. sai yake cewa shahmun tashidu bihi ad-dunya bi rummatiha ala al-mana'ir min urbin wa min ajami. jarimi ne, shugaba ne, jagora ne, tsayayye akan maslahar al'ummarsa. kowace al'umma baƙaƙe ne da jajaye da kowane launi suna samun martaba da ɗaukaka ta sanadiyar kusancinsu zuwa ga manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. sai yake cewa ahya bika Allahu arwahan qad intatharat ya rasulullah. Allah subhanahu wata'ala ya raya wasu zukata da kai wanda a jiya da shekaran jiya suna cikin ƙura da rudani tsakanin bainal ka'si was sanami, wani giya yake sha, wani bautan gunki yake, wani kaza. sai hasken manzancinka ya zo duk sai suka bar wannan suka zo suka tsayu akan tafarkin gaskiya. rabbaita jilan abiyan mu'minan yaqiban ya rasulullah, ka tarbiyyantar da wata al'umma wanda suka farka daga bacci suka tsayi da imani. hasau shari'ataka al-gharra'a fi nahmi, suka kwankwadi shari'arka suka haddace ta suka ruwaito mana ita. mahabirun wa sijillatun wa andiyatun wa ahrufun wa qawafin kunna fi samami. duk wani kundi, duk wata tawada,
duk wata majalisa da ake tattaunawa, duk wata waƙa ko wani kundi da ake rubuce-rubuce duka sun kurumce babu fasaha a ciki sai da ka zo sallallahu alaihi wasallam. ya ce to faman abubakar, waye abubakar, ƙablal islami man umarun, waye umar, wa man ali, waye ali, wa man uthmanu dhurrahimi, duk da cewa abin nan siriki ne na manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, amma duk su waye su kafin zuwan musulunci. Man khalidun, waye khalid, waye salahuddin, waye malik, waye shafi'i, waye ibnu taymiya, waye ahmad bin hanbal, waye mutane barkatai, kai ma waye, ni ma waye. Dukkanmu ba kowa bane, darajarmu ta bayyana ne, kimarmu ta bayyana ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kama hannunmu zuwa hanyar gaskiya. To idan ka fahimci wannan sai ka gane cewa ashe sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam darajarsu da martabarsu sun same ta ne daga martaba da darajar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su ta sanadiyar zaben da Allah ya musu da fifikon da ya yi musu, wanda ba yadda za a yi wani ya zo ya samu wannan kofa ce da an rufe ta, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba. Lokacin da nake ƙoƙarin haɗa ɓangarorin wannan lakca, na fahimci cewa yana da kyau a kasa ta a takaice zuwa ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, mai nutso da ninkaya tare da ku gaba ɗaya a cikin ƙur'ani, mu samu abin nan shaidar da Allah subhanahu wata'ala ya taskance a cikin wannan littafi mai daraja, daidai gwargwadon yadda lokaci ya bamu. Ɓangare na biyu sai ya kasance tattaunawa ce ta musamman akan wasu ɓangarori na ayoyin suratul fathi waɗanda suke ɗauke da saƙonni na musamman akan daraja da martaban sahabban manzan Allah sallallahu, sai kuma mu rufe da wasu ɓangarori na ayoyin suratul ahzab wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci martaban matan manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Abinda yana da kyau mu gane cewa a cikin ƙur'ani Allah subhanahu wata'ala yana ambatan sahabban manzansa sallallahu alaihi wasallama da sunaye mabambanta, amma sunan da ya fi shahara a ƙur'ani shine sifatul iman, ta kiransu ko tabbatar musu da sifa ta imani. Duk inda ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, su ake nufi kafin kai. Duk inda ka ji an ce alladina amanu, to ba da kai bane, kai din sai daga baya zaka zo. Su ne limamai, kai kana cikin sahu ne. Wannan sifa ta farko kenan. Sifa ta biyu, Allah subhanahu wata'ala yana itlaqin ma'iyyatuhum ma'a rasulihi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ambace su a cikin akan walladhina ma'ahu, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, ko lakinir rasul walladhina amanu ma'ahu ana nufin sahabban manzan tsira sallallahu alaihi wasallam. Na uku, akwai abinda zan kira dama'irul ihtiram. So da yawa a ƙur'ani idan an kaji an yi magana da lamirin wanda ake magana da shi, kuma ba ana magana akan wanda ba su imani ba ne, to a matakin farko sahabban manzan Allah sallallahu alaihi ake nufi. la'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika bi annahum qaumun la yafqahun la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Kaga anan kai tsaye ka san sahabban manzo Allah sallallahu alaihi ake nufi. la'antum saboda dhamir ne na wanda ake magana da shi, wanda kuma kai dai ka san ba kai bane kake fagen faman a wancan lokacin. Su waye sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirin nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum min al mu'minin fallahu yahkumu bainakum yawm al qiyamah wa lan yaj'al Allah lil kafirin 'ala al mu'minina sabila. Kaga kum duka ana nufin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Siffa ta hudu ko itlaki na hudu, kaji an ce al-muhajirun ko al-ansar, wanda wannan shi ma kai tsaye yana tafiya zuwa ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
shaidar alkur'ani game da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shaida ta daya shaidar imani amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun sai Allah ya ce kullun mina annabi ko kullun minar rasul da waɗanda suke tare da shi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital tubawwi'ul mu'minin kai ne a lokacin a sanda ake shirya su zuwa yaki ba kai bane sahabban ne sai Allah ya tabbatar musu da siffar imani tubawwi'ul mu'minina kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah aka tabbatar musu da imani wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah bayan an ce gulibatir rum kuma kai ka san me ya faru har wannan ayar ta sauka إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان آمنوا كو المؤمنون سبا تبيو جماعة itace Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai tsarki ya tabbatar musu da nagarta cewa su bayi ne masu nagarta masu tsarkaka kirkaka masu martaba Allah subhanahu wataala yana cewa la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin wa ma lana لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين القوم الصالحون هنا هم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابا من زن الله صلى الله عليه وسلم شهد تأكو الله سبحانه وتعالى يا تبتر مسودا السمع والطاعة والانقياد لله ورسوله صلى الله عليه وسلم سنة tsananin biyayya suna masu tsananin jawuwa zuwa ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala wadhkuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha innallaha alimun bidhati sudur kada wani gobe ko jibi yazo ya ce to da suka ce sami'na wa ata'na ai kila akwai wani abu a cikin zuciyarsu da suka boye sai aka ce to inna allaha alimun bi dhati sudur ai shaidar bata zo ba sai da aka san abin da ke cikin zuciyarsu kamar yadda zamu zo mu ji a gaba fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim su kuma banu isra'ila fa me suka ce sami'na Allah subhanahu wa ta'ala shahida lahum bitahawuli ila al-ahsani ba'da al-iman Allah ya musu shaidar cewa bayan sun yi imani yanzu rayuwarsu ta canza sun shiga wani kyakkyawan yanayi wanda ya narkar da duk wata matsalar da za ka iya hararowa cewa wane da kafin musulunci ga yadda yake babu wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu yanzu fa lafi hudan mubin kenan wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin wa humul an fi hudan mubin laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata itama wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wadhkuru idh kuntum a'da'an fa'allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha yanzu sun canza wala taqulu liman alqa ilaykum as-salama ko salama lasta mu'minan tabtaghuna 'arada al-hayati ad-dunya fa 'inda Allahi maghanimu kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu kuntum min qablu fi muqabil qawlikum lasta mu'minan kuna ce mu wani ba mumini bane to kadhalika kuntum min qablu da ku ba mu'minai bane amma yanzu
ku mu'minai ne. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun wa la ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan-nabiyyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Kaga shaida wacce take tabbatar da cewa an shiga an buɗe sabon feji wanda jiya da shekaran jiya ba haka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya musu shaida da tabbatuwa a kan gaskiya da tabbatuwa a fagen fama da rashin tsoro. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar musu da jarumta, ya tabbatar musu da asabur fi shada'id a fagen fama. Ka karanta ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ya'maluna basira idh ja'ukum من فوقكم ومن أسفل منكم وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا أمام يفاروا كتشغبا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا أما بسهبا من زال الله صلى الله عليه وسلم ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا أما سوسهبان آمنوا بهك سكبا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا كتجبا يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا توفيكم إن سواء سهبان ما قاتلوا إلا قليلا kaga anan shaida ce a dunkule wacce take tabbatar da jarumtakarsu da tsayuwarsu a fagen fama da cewa ba su arce ba. Allah subhanahu wata'ala shaida ta bakwai ya musu shaida da cewa sun ci jarabawa. Wace jarabawa? Wacce zan iya hararowa yanzu? cewa sun ci jarabawa. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. da aka canza alƙibla sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi imani sun miƙa wuya amma munafikai fa sai suka juya baya. Allah subhanahu wata'ala shaida ta takwas ya musu shaida da cewa suna da iffa ba sa miƙa hannu dan bara ba sa miƙa hannu domin a ɗaura musu wani abu. lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. amma kuma a cikin su akwai masu tsaba a hannu irin alhazan da na jan ambata su kuma ciyarwa suke yi
saboda haka sai aka samu siffofi guda biyu, ahlu iffatin la yas'alun wa ahlu badrin la yamallun. Masu iffa wanda ba su yadda su miƙa hannu a sibara ba, masu tsaba a hannu wanda ba su yadda tsabar ta kwana a gidansu bayan ga mabukata ba. Kaga siffofi guda biyu, har sai da ta kai komin karancin abin da ake da shi za a ɗauko a bayar, kuma idan wani ya kuskura ya raina abin da suka bayar ɗin, to dai sahabbai 'yan gatan Allah ne, Allah subhanahu wata'ala zai kare martabarsu. alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi as-sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Ba lokacin fasara ayi hakuri. Allah subhanahu wata'ala ya musu shaida da tsananin kwaɗayin ƙosawa suke yi a tafi fagen fama, yaushe za a tafi, har su shiga damuwa idan ba su damar tafiya ba. laisa ala al-du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma ala al-muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim wala ala alladhina idha ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Suna kuka saboda ba su samu alfadari ko doki ko raƙumin da za su tafi wajen yaƙi ba. Yanzu wace rihla za su tafi, wace tafiya za a yi, rihlatu maut. Ana tunanin ba za a dawo ba, amma suna kuka ba su samu dama ba. Sai sahabban manzan Allah sallallahu Allah yarda da su. Shaida ta 11, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da fifikon darajarsu akan duk wani aikin da wani yake yi ba irin aikinsu ba. أجعلتم سقاية الحاج وإمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله. أمك جانبا الذين آمنوا وهاجروا الذين آمنوا بأموالهم الذين آمنوا وهاجروا والذين آمنوا وجاهدوا في سبيل الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. كرشم مغناك الله سبحانه وتعالى يا موسى شيدا تقوم شابيو da cewa ya karbi hijiransu sannan shigowarsu ya tabbatar musu da al-sabiqiyya ila al-islam was-sabiquna al-awwalun. Inda ba a karba ba za a bada labari ba ma haka ba, hijirar ita kanta sai ta zama ma'aunin da za a auna imanin mutum. fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah fa in hajaru ay fattakhidhu minhum awliya. Mun fahimta yanzu darajar da martabar tana da alaƙa ne da wani aiki da suka yi wanda ba wanda zai ƙara yin irin shi, saboda haka sai suka cancanci wani matsayi da wata martaba wacce ba wanda zai samu irinta. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar musu shaida ta gaba da cewa ba sa son kafirai, sannan duk abin da zai haɓaka daular kafirci ba sa son shi. qatiluhum yu'adhibuhumullahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yudhibu ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun hakim. Allah ya tabbatar musu da cewa shiryayyu ne, walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum ya kawata imani a cikin zukatanku, wa karraha ilaykumul kufra ya sa muku kyamar kafirci, wal fusuqa da fasikanci, wal isyan da saban Allah. Ulaika humur rashidun. Kai wannan falala ce ta musamman daga Allah, fadlan min Allah wa ni'ma. Allah subhanahu wata'ala ya musu shaida ta 16 da cewa zukatansu masu tsarki ne kuma suna son su tsarkaku. لا تكن فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. شهادة شابكي الله سبحانه وتعالى يا
tabbatar a cikin littafinsa mai tsarki cewa ya karɓi ayyukansu. A ina ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu 'an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim 'an nafsi dhalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wa la nasabun wa la makhmasatun fi sabilillahi wa la yata'una mawti'an yaghidhu al-kuffara wa la yanaluna min aduwwin naylan illa kutiba lahum bihi 'amalun salih inna allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin wa la yunfiquna nafaqatan saghiratan wa la kabiratan ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون abinda ke tabbatar da cewa da su ake sai aka ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa dama su ne masu imani. Allah subhanahu waɗannan ayoyin abinda suka kunsa tabbatar da cewa kishi da ƙaya da tari da mura da zazzabi da wata masassaran da za ta samu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk Allah ya taskance an san sanyi kuma za a ba su lada. Shaida ta gaba Allah ya tabbatar da cewa suna da ladabi a mu'amalarsu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. Shaida ta gaba ta 20 ko ta 19 Allah ya musu shaida da cewa su masu ibada ne. A ina alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin suwaye sajidun sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak masu salla da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dare. Ayoyin ga sanan da yawa ba lokaci